Ni da na gida farin zarmalulu. Yau na ga bakin zarmalulu. Kuka je kankanto ban alanan kuka kiri recording aini. Hayaniya ta barke bayan Bankado Tsiraicin Best Choice Mijin Sadiya Haruna a masana'antar TikTok. A halin yanzu fa wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Best Choice wannan da ya sabon miji da Sadiya Haruna ta yi shine a halin yanzu yake trending tun daga TikTok har ma kowane social media. To lalle wannan abu da yake faruwa dai shine daga mutane hankali ganin cewa yan balaja'u sun samu abin da suke so, dama sun sako Sadiya Haruna gaba sun rantsi sai sun kashe mata aure, wanda hakan ne sa Sadiya Haruna ta je bakin ɗakin Ka'aba ta yi musu addu'a ta tsine musu albarka, musamman ma fresh inda ta kira sunansa ta yi masa Allah ware ta kuma roƙo Allah ya tona mai asiri. To sai dai kuma a halin yanzu wannan Bankado bidiyon Tsiraicin Best Choice sabon mijin nata ya ƙara mai da ita baya, domin ko yanzu duk yan balaja'un da ta kira sunansu a bakin ɗakin Ka'aba sun fito sun yi bidiyon tsokana, wasu kuma sun yi bidiyo suna jin daɗi ganin cewa yadda suke mai da abun shine Allah ya bi kadunsu ya mayar mata addu'an ta. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu da ma sharing da ma danna kararrawa domin sani da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. To ma sauraro ga nan dai fayafayen bidiyoyin tun daga nasu fresh mai wushirya da kuma sauran manya-manyan 'yan TikTok sai ku gani it. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Tsinuwa ta yi rufa, tsinuwa ta yi kwana, tsinuwa ta yi kwana. Ta je ta koma kan ƙaiƙayi sheke mu. Yau na ga bakin zarmalulu, na ga bakin zarmalulu. Ni da na gida farin zarmalulu, ni da na gida farin zarmalulu. Yau na ga bakin zarmalulu. Lallai dole in gyara zama. Ashe shirin da kuka yi dama ba hakura kuka yi ba da zabgar update din nan take za ku ci gaba da yi. Ana can an yi likimo ashe ana neman na wasu. Yanzu kuka je ka nemo kuka je ka kankanto ban alanan kuka kiri recording ni wallahi mutum ban ba kama shi akai ana iskanci nan ba duk kariyar banza ce ni bai damun ba, kuma ai iskanci ga namiji ma Allah na tuba ba dai wani magana abu amma dai ba na abu bane. Me mutum da aurensa da matarsa ai yanzu kun ƙara masa soyayya a tsakiyar matarsa da ita da shi, dan billahi lazi yanzu dare za su yi aure kai auren su zai zauna lafiya, madadin a ce da ko shi zai ga aibin ta to yanzu kowa yana da nasa. Ka fa zama rufin asiri shi da ma ake wa juna. Kai na tsorata da lamarin yan bariki, kun ga wai sai da suka je suka nemi update. Kuna san iskanci kuna tona kan ku asiri kuna jan screen recording? Me kuke yi haka? A wannan da saki. Me haka? Ni ashe tsugunna bata kare ba, ina farin cikin kwana biyu shiru. Wai ashe an tafi lalaban aje a lallabo abubuwan jama'a. Wai ga na kaki. Wannan irin abu ne. Kai an ba wa fresh cikinsa a wannan lamarin gaskiya dole a ce ba kada darmadulu. Wai kan darmadan ne irin wanda ne na ta aure mata ai wallahi tallahi ko ba abinci zama take yawan nan ai bai yanzu kuma shikenan mata sun riga sun gazance ga ta bibiyar sai bakin ƙara rike jin ki sai ya da a cikin wannan lamari da ake yi na rantsi da Allah saboda yanzu mata ma yi za su dinga laliban ya za a yi na tsorata yanzu kuma soyayya ba za ta ƙara tasiri. Bayan wannan jiya min yi layi karfe yanzu na manta. Ko ina yau abin da kuka tashi da shi kenan. Da ana shirin bayyana fito magana ba, amma dole ne na yi magana akan wannan abu. Hawa jama'a wai ku ne yake damun ku duba wannan hoton da shi ku duba wanda ta ina wannan mutumin magana da lahiwa da su suka yi kama da mijin Sadiya Haruna. Wai ku dole sai kun je kashe mata aure ko huta, ni ban yi da sa baki na a cikin wannan abubuwan ba. Kun je kun ɗauko wani ne ƙaton baki kamar tudu kun ce mijin Sadiya Haruna ne, ta ina suka yi kama? Dan Allah jama'a ku duba mana hoton mutum nan, ku duba hoton mijin Sadiya ta ina suka yi kama? Ku daina
ku daina shiga sabga aure wannan da ubangiji ke yi wallahi na jira bidiyon tsirara ta wai ya fito update ina ya fito ta kuna ruwa ni fa kullun abu ke nake na rantsi da Allah ni kullun abu ke nake Allah ni manta ma nake da shi na je fitsari in talalube yana ina dan kuna ruwa ai daji duniya ne wankas wallahi ni ba wallahi ban na gani ido na arda yake amma duk abin da ake ina tunanin ya a cikin kwakwalwata wallahi ba na gani a ɗari wani dum a tattali duniya ne alani din namijin wallahi kwaf ɗaya ya fi min namiji in namijin da ya taɓa ni ya zauken caji wallahi ya biya ni kuɗi na ta ƙarshe ta yi min kwaf ɗaya giredi ya fi ba wai of the yanayi tsaya ya kas Allah wallah abu yanayi za a bakin ciki ba a rasa ba tunanin me zai je zo da abin da ya zo shi ne daidai kuna ruwa. Barka da dawowa. To bayan ganin waɗannan fayafayen bidiyoyi kuma to a halin yanzu akwai ci gabansu inda har yanzu dai ba a tsaya ba inda mutane da dama suka yi ta'allawade kan wannan abubuwa da suka wakana. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Lalle abubuwan da suka faru ba mu ji daɗin su ba ganin cewa an je an kafe faifan live bidiyo inda aka ga wani live bidiyo da su Alpha Charles Borno da sauran manya-manyan su da Lola su yan bala ja'u su ne suka je suka kafa wani live bidiyo inda suke kokarin kai Sadiya Haruna ƙasa. To a faifan live bidiyon da mun ji ana ta wasu maganganu wanda kwata-kwata kunne ba zai ɗauka ba ganin cewa bidiyon The Best Choice ya fito fili inda ake ta cewa ai zarmaluluwa ya mutuwa ya dawo. To sai dai kuma mutane da dama sun ce wannan faifan live bidiyo da biyu suka yi shi saboda su ci mutuncin Sadiya Haruna ne da sauran dai wasu maganganu da aka yi ta yi. To ma sauraro ga dai faifan bidiyon live din sai ku gane wa idon ku yadda su Alpha Charles Borno da sauran yan bala ja'u suka sa Sadiya Haruna a gaba amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Wallahi tallahi wannan an ji ma ai wannan ya fi wannan an yi rike ta dogi sai ya fita mata har baki na yi Allah yanka da wannan bai da network hannuna ne ma ya taba by mistake ya hakuri ban yi ne dauko ba wani ne na dauko wai anti ma ta je ta gar waye tura mata wannan abu wannan ai masifa ce anti ma dan Allah ki gaya mu ni dai na san anti tima da biyola ka anti tima wai tura miki tsakanin ke ne ba wanda zai ji anti tima shi din kika gani me gajeren wando bakin ja me jan guntun wando wanda tare ya fita a kasan wandon zaki ga wandon duk ya biya kode shi ba irin wannan type ya kamata ba irin wannan guntun da ya kamata ya saba ga sun nan gwanjo ma a gas 1000 nake siya ba sai wani wannan ba kaɗan je kaɗan ɗiba mai kyau wallahi shi zai mata komai an titi ba to ai an titi ba tace shi dai to ai an titi wannan ya fi 4 inches wannan ya fi 4 inches wannan zai kai 10 inches ba dadi wannan ya wuce 9 inches kin ga fa a hakan ba a mike yake ba Allah fa in ya mike sai yana nan lakwab na rantsi da Allah ka rufa min asiri kai wai ki ga a'a kuma bari in tambaya dan Allah da auren ne aka je aka yi wannan abu ina so in ga da auren kai ina so auren ne ina so in ga kawon da mata ta fito ta a social media ta ina so in ga izzanta da isan da zo ta yi gobe ina jira an gani ai wasa ya kare an tashi wasan gaskiya wasa ya gaba Allah an tashi wallahi an tashi abu ya ban mamaki tsakani da Allah da aure kun za ka sanar miki mata ai wasa ya tashi a banza kai anti Maryam ki hakuri fa amma anti Maryam wannan abin bai yi kyau ba komai bas kawai abin yana ban mamaki I swear to God Adnan na me see waiting I see you muna ga yanzu na ganin kaman wasa wai a ce ni ne aure irin ban taba ganin zanmalulin shi ba sai na yi aure ai wannan na mutu na rantse maka da Allah in na fara roƙan shi kaga gidansu ba wanda ba zan hada da uwarsa zan fara hada sai ya hakuri ni kawai ya sauke min zan koma gidansu wannan ai ya dibo jarfa ma kanshi sai doki Allah ya yanka shi da arha gaskiya ba laifi kai a'a wallahi da laifi dadi wannan kayan ba kowa zai iya dauka musamman mu yara na to ga shi amana ta dauka watan bene tinkiya ta dauka abinta ka san cewa ta sha ruwan tsohuwa ce fa kowa ya sani
To masu sauraro anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun da cewa Hayaniya ta barke bayan Bankado Tsiraicin Best Choice Mijin Sadiya Haruna a masana'antar TikTok. A halin yanzu fa masana'antar TikTok ta dauki dumi domin ganin yadda 'yan balaja'u suka yi ta murna. Inda kuka ga da jifar shi fito ya ce shi zarmalulu ita ta saka aka sa masa mai zarmalulu, to yanzu ita ma gashi na Best Choice mijinta zarmalulun su ta yi likit. Sannan kuma Idris mai wushirya ya kokata kan yadda a wannan abu yawa kana bai ji daɗi ba. Kana kuma da sauran su Sadalli kuma sun bi goyon bayan Sadiya Haruna. Sannan kuma kun ji cewa wani faifan live bidiyo da kuka gani Alphachas Barona da sauran manya-manyan 'yan TikTok irin su Dadilola su ma sun nuna ra'ayi da kuma gutsuri tsomin su kan cewa sun ji daɗi saboda dama sun yi a Sadiya Haruna ta yi addu'an musu bala'i, to gashi a koma kan. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.